Gaskiya ba zan iya ba. Saboda me? Shekara nawa na ɗiba a gidanmu. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Sunana Ibrahim amma an fi sani na da Mr. Complete. Me sunan malamin? Sunana Rabat Ibrahim amma an fi sani na da 'yar mamanta. So, yanzu kuma ga mu a Jos Road by Abeokuta Street a cikin birnin Kaduna. So na yi wasu tambayoyi wanda ba su da yawa gaba daya ba sun ce tambaya ƙwara biyu ba. 'Yar mama kamar da magana ake ta ziyara. A ra'ayinki a matsayinki na mace wani kalan namiji kike so? Zan so in samu namiji mai so na da tsakani da Allah. Okay? Masu soyayya dan Allah ka kuna ji. Mai tsoron Allah, mai so na ba don kyau na ba, ba don jiki na ba, ba don siffa na ba, mai dai so na kawai tsakanin shi da. Ko in na fahimta irin kina son namiji wanda dan Allah kawai yake son ki ba da wata dalili ba. Sosai haka ne. Okay fine. So a kaddara kin samu wannan namijin duk wannan qualities din da kika zayyana da komai an samu. So sai wata ta zo ta ce miki ga 200 million. Ki tsaya ki ji nauyin wannan kuɗin 200 million ki ban mata shi. So ya ake ciki? Gaskiya ba zan iya ba. Saboda me? Shekara nawa na ɗiba a gidanmu sannan kuma yanzu shekara nawa ta ɗiba a gida number one point ɗinta kenan sannan the point is reasonable. Sannan kuma gaskiya kuɗi ba zai nemo min mai kalan halin shi ba nan gaba. In na ansa kuɗin ban san inda zan samu mai kalan halin shi ba, gaskiya ba zan iya ba. So kina ganin ko da an baki ke a kawai ta je da miliyan 200 ta ke ma ki je da. Gaskiya a bani da mijina ta je da kuɗin ta kawai. Okay, masu kallo da sauraro kuna ji daga gare mu na ku a koda yaushe Mr. Complete. Ku yi mana dropping a comment section sannan ku liking ku sharing for more updates. Mun gode.